Masarautar Gabas ta umarci Abba Galadima da ya saki Sumayya. Firisto ya je wajen Baba Rabi'u domin neman auren Sumayya. Haka zalika Lukman ma ya gaisa domin neman auren Sumayya. Najir Sarkin Waka ya buƙaci ta da ta koma ofis ta ci gaba da aiki na waka kamar yadda ta saba a baya. Kasance da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tun sau na san halin yanzu kana shirin jin abin da muka dauke da shi a cikin wannan bidiyo ko? So ka bi mu cikin bidiyon na ƙarshe domin ka ji da dalilin da ya sa muka muku wannan bidiyo game da Sumayya da ma'ana Abba Gaba Gaddama kenan. Da dalilin da ya sa Abba Gaba Gaddama ya sake ta. Subscribe ko muke bukata a gare ku domin ku ji ma'ana batu akan Abba Galadima da shi da Sumayya. Me dalilin da yasa Abba Galadima ya bijire ma iyayensa game da wannan magana ta saki, duk da cewa an ce sake sa kuma ya shigo ya ganta tana karatun addini. Wannan abin da yasa da kare zuciyarsa a wasu ke ganin kamar kuma da iskin ta ba. To a yanzu dai komai an riga an gama, duba da yadda fitaccen darakta na Aminu Saira ya gama wallafa abun a cikin shafinsa da Instagram da Twitter. Wanda ya wallafa sanarwar kamar haka, shin ya za ku ji idan aka ce Sumayya ta bar hannun ma'ana Abba Galadima, Masarautar Gabas ta umarce ta da cewar ma'ana ya sake ta. To idan ya sake ta kuma tabbas za a shiga cikin kotu a matsayin ma'ana tsohuwar matar masarautar ma'ana Gabas kin matar Abba. Shin kuma ga Firisto daga wata bangare kuma yana shirin ma'ana bullowa, duba da shine sanadiyar makasudin mutuwar ita wacce yarinya da ake kira da Shamsiya. Tabbas babu shakka akwai tsohuwar soyayya tsakanin Sumayya da Lukman, duba da Lukman yake bayyana wa matarsa cewa kada sake ta kuma kushe ta tun ba ka bar ta tsibaci. Ka take ba sa ko take cewa tabbas ta tuno ma'ana tsohuwar soyayya. Duba da sarkin waka ma'ana da sarkin waka kenan bai ji daɗin ma'ana rabuwar ma'ana shi da ita da Sumayya ba, duba da kago da ta kawo masa sosai a cikin masana'antar da ta harkar waka. Ba a kan sarransa ba, haka nan ta yi auren da ita kuma yanzu ta fito kuma yana so ta kuma domin ta ci gaba da aikin waƙarta. Haka duk da cewa an je an yi ma ma'ana Firisto wanda ake kira da Aliyu Aliyu dan gaske aiki a cikin ƙasar waje, ya samu lafiya da ya zama yanzu makarancin addini da kuma ya kafa manhajarta ta taimakon al'umma da aka zalunta kuma yana taimakon su daidai gwargwado. Makasudin da ya sa masu mai ta zo wajensa domin neman taimako kenan, wanda kuma abin dai mana haifar da mara ido. Tuna shine sanadiyar da ya sa ma'ana shi Firisto hankalinsa ya kasa kwanciya, ma'ana ya kasa gano ya kasa tsaye, har yake umarta da abokansa cewa su taho su raka ta domin su ziyarci masarautar Gabas su zauna da mahaifinsa, su zauna da shi abin miji ga wajen Sumayya. Wanda har abokan nasa suke magana akan cewa ba za su je ba, duba da yadda mahaifin Firisto ma'ana kina dan gaske suna gudun ka'a ma'ana yi musu wajawar da yasu a kore su kenan, suka ce ba za su yadda su bata mahaifinsu a mahaifin shi Aliyu din rai ba, saboda haka ba za su raka sa ba. Har da ƙarshe dai ma'ana zuciyarsa ta yi sanyi akan cewa ba zai je ba, to amma kuma tabbas dole ne ya je, duba da yadda za a je a saki Sumayya. A halin yanzu za a saki Sumayya, aka saki Sumayya da tabbas za ta zama ba ta da gata, sai kuma dan ma dai da gwamnati ake siyasa, ta kuma gwamnati kuma an da kuɗi ai ba komai take iyawa ba. To a halin yanzu dai gaba ɗaya sun gama ma'ana yanke hukunci akan ranar da za a saki ma'ana za a shiga kotu, duba da wannan ma'ana shaida da wadda ake yarinya mai martaba mai sarkin Gabas Amira da ta ba da banzar shaida wakili shi wadda ta raɗa mata. Har Abba Galadima ya shigo yake mata magana cewa shin kin je ma'ana wajen kotu kuma tabbatar kina da gaskiya, ke mai gaskiya ce, a zuciyarta ta ɗan karaya. To wannan kuma makasudi dai magana gaskiya abin da yake faruwa shine ba lallai a ce Sumayya mana ta ƙi fita daga cikin wannan kes ɗin ba, duba da ita wannan yarinya da aka sa ta faɗi rashin gaskiya Amira kenan ba akan saran ta faɗa ba. Kuma dai duk da dai abin da kilishi ta bayyana mata dole iya ta iya bayyanawa a cikin kotu, duba da yari tana da tausayi sosai. To sau makasudin gaskiya ba lallai Abba Galadima ya saki Sumayya ba a cikin shirin fi'il labari na, duba da hujjojin da za a haɗa a kotu tabbas za a iya wanke Sumayya a kowane lokaci. To tabbas kam Shamsiya kuma ita ce kadai ma'ana wadda ta rasu, kuma Amira ita ta tabbatar da Sumayya. Allah ya samu dace.